ya Allah ka talauta rayuwarsa ta kiyama. Allah yanda suka haramta mana jin daɗin duniya, Allah ka haramta musu jin daɗin lahira. Allah yanda suka samu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallo da masu sauraro, mu nemi kowa da kowa fatan alheri da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda muka saba a wannan tasha tamu mai albarka, mukan kawo muku karatuttuka da wa'azuzzuka da muhadarori wanda ake gabatarwa a sassa na wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Yanzu haka muna tafa da wani zazzafan raddi ne yanda malam ya cire tsoro ya yi ma dattawa da ake cewa na arewa, yi musu zazzafan raddi dangane da harajin da ake cewa za a sa, wanda wannan abu haƙiƙa ya ɓata wa malam rai, musamman ganin duban yanayin yanda jama'a halin da suke ciki dangane da matsatsi na rayuwa da ƙunci da talauci da yunwa da sauransu. Amma duk wannan bai ishi wa'annan shugabanni namu ba, sai sun fito da wasu abubuwa wanda zai daɗa ƙuntata ma talaka na cikin wannan ƙasa. Mai sauraro, ba tare da na ɓata ka da shigawar, ba tare da na ɓata maka lokaci ba, zan so na sada ka da bidiyon malam domin kai ma ka ji ma kunnuwanka, ka ji abin da yi musu raddi a kai da kuma abubuwa wanda za su amfane ka, za kuma su samar maka da mafita dangane da wannan al'amari. Ga bidiyon za mu sako muku shi kamar haka. Ya Allah ka talauta rayuwarsa ta kiyama. Allah yanda suka haramta mana jin daɗin duniya, Allah ka haramta musu jin daɗin lahira. Allah yanda suka samu a tashin hankali, Allah ka sa musu tashin hankali na rashin lafiya. Allah ka hana su warkewa in ka jarrabe su da ciwo. Allah in ka tashi karɓar rayukansu, turo mala'ika mai kaushin hali ya gallaza musu bala'i. Allah in ka kai su kabari, tabbatar da duhunka a tare da su. Allah karka kai musu haske komai kankantarsa. Allah in ka za ka tashe su, haɗa su da mala'ika mai katuwar bulala ya ta zane su harkar a raka su cikin jahannama. Talakan Najeriya ya gaji, ya yi haƙuri, har haƙurin ya ƙare. Me za ku yi da kuɗin ɓarayin banza, ɓarayin wofi? Me za ku yi da kuɗin? Ba wanda fa zai mutu a cikin ku a haɗa shi da akwatin dala ko euro ko sterling pound a tura shi a kai shi kabari. Tsuranka haka za abin da ka ga zama kashin ma wulakantacce, kashin ɓarawo.